saboda taurin kai hada faman rike agogona. Abun ba fada bane baba, buhun ne yake da numfashi. Muna so mu gane menene ta nan na taba akwai laushi. Ku kyale ne mu ce wallahi ko mun bayyano laruri na. Baban bola ne sana'ata madafar dukan iyalai na. Dan Allah ya roka kyale su zo gwada mini hanyar masallaci. Shikenan mu kyale ka mu sha baya. A ku dai kawai barayi ne kuna so kuma kawon baya. Yaran bana ka kwace na gasa nan za su mu fashin kaya. A nan dai marbin tukunya ne sai faifayin rufe kwarya. Da tsummo kara na sawa na zan kai daure da su ne su ma. Saka kunso a ina ne ka samu kajin nan ka fara mana inda ka sato. Kajin nan biyo ni wai suka yi bayan duniya ana zafi. Kaga wannan bakar na dan kauri ita dama sunan ta Ladidi. Mijin nata na gida kwance shi ma yau jikin shi ba daɗi. Yana shure tun ran nan amma ban sayar wa kowa ba. Tana da jikoki a jinsin ta babu sha kowanne miyar shi na zaki. Ko da a kasuwa kai shi sai dan ka taya akwai sauki. Dan ma sauro yana cizon su ai kaga kansa yayi baki. Baba kai dai kawai barawo ne to yau ba za ka sha kulki. Ashe auduga ya manna ba ma tsoho bane ga mun gano. Tsautsayi ne ya kai ni na duba, wallahi tun a sallah ne ban samu na tauna komai ba. Shi yasa za ka saci kajinmu da auren zuba ta zurai ba. Zancen nan kawai a bar shi anan ba sai kun faɗa wa kowa ba. Ku ɗauka jin ku yafe mun ba zan sake waiwayowa ba. Da Allah a boye labarin kar ya koma gurin budurwata.